ina mai roƙon addu'a Allah ya kawo min aiki mai albarka. To yadda ka gama jami'a lafiya, Allah kuma ya baka aiki mai albarka. Mallam, don Allah ya yi min addu'a, ina cikin damuwa. To Allah ya yi maka dukkan damuwar da take damunka ya kuma hada ka da alheri. Amma ka lazumci addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi: La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan dai ka kamata kuma ka san me take cewa, zaka ga abin mamaki in kana cikin damuwa. Zikirin Annabi ne da lazumin sa, in ya shiga damuwa yana yawan yin sa. Wannan yace da Allah mala a taimaka ma dan uwana da addu'a yana cikin matsaloli da halin lafiya. To Allah iyaye masa halin rashin lafiya da halin matsaloli da yake ciki, Allah ya musanya masa da alheri. Mallam, satin da ya wuce na rubuto takardana neman addu'ar mallam da ƴan uwa bisa bacewar dan uwana. Godiya ga Allah, sannan ga mallam da ƴan uwa, jiya Allah ya dawo da shi cikin iyalansa lafiya. To Allah ta'ala ya kara kare shi, ya kara dukkan al'umman musulmi wanda suke cikin wani hali, Allah iyaye musu. Mallam, don Allah ba mu shawara kan addu'a da zamu yi wa mahaifinmu sakamakon mahaifiyarmu, sakamakon karanta yana baci haka kurum ba tare da an yi mata komai ba, kuma kanta yana yi mata ciwo. Mun je asibiti amma har yanzu bata daina ji ba. Allah ya saka mallam da alkhairi, ya maida shi gida lafiya. Abinda za yi da za ta dinga rike kanta, ta dora hannuwa inda yake damunta, ta dinga bismillah bismillah bismillah, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir. Kafa bakwai ta dinga dora hannunta a gurin tana yi, insha Allah za ta ji saukin wannan. Annabi ya ce din da yake maka radadi yake damunka, in kai bismillah sau uku ka dora hannunka a gurin kai wannan kafa bakwai, insha Allah abin zai tafi. Wannan mujarrab ana yi kuma ana ganin nasarar sa. Wannan yace mallam, wannan aya menene ma'anar ta? To abinda yasa bai rubuto aya daidai ba, ya kamata in mutum zai kwafo aya ya dinga tsayawa ko ya dubi mushafi, tun daga mushafai nan da yawa kusa da mu, sai ka duba ka rubuto. Saboda haka ba za a amsa tambayar ka ba, saboda a yi maka ladabi cewa ka dinga rubuto aya daidai, duk ayar baka rubuta ta daidai ba. Wanda yace dan Allah mallam, a amsa min, lokacin da mutum ya tashi ko ya taso daga raka'a zai miƙe, a ina ya kamata ya kabbara? To wanda miƙewar, miƙewa iri biyu ce, akwai miƙewa daga zaman tahiya, akwai kuma miƙewa zuwa raka'a ta biyu, da kuma miƙewa zuwa raka'a ta hudu, akwai kuma miƙewa daga raka'a ta biyu bayan an ta yi tahiya. Miƙewa lokacin da mutum zai miƙe daga raka'a ta farko zuwa ta biyu, kaga ba zama ya ba kenan. To wannan yana yin kabbarar ne, yana miƙewa tare da miƙewar zai hada da kabbarar. Amma idan kuma miƙewar da zai yi din daga tahiya ne, at-tahiyatu ya gama, to sai ya kabbara daga zaune, a ruwayan Abu Huraira, sai ya kabbara daga zaune sai ya miƙe. Malikiya ne suke cewa sai ya miƙen sannan zai yi kabbara, wai kamar ya gama part 1 ne na sallar zai shiga part 2. To tunda part 1 din da yayi kabbara harama a tsaye yayi, to wannan ita ma part 2 kabbara ta a tsaye kamata a yi. Da haka zaka ga fiqhun malikiya ba a yin kabbara sai an miƙe tsaye sannan a ce Allahu akbar. Amma a ruwayan Abu Huraira yace ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune ya kabbara sannan ya miƙe. Kaga wancan ko magana Annabi ce, cewa yana zaune ya kabbara sannan ya miƙe, shi yasa muke amfani da wannan. Dagwa daga ruku, ai ba sujjada ba, a kabbara ya dagwa, sai dai ko tafiya sujjada, ko tafiya sujjada yake nufi. Hina kauni jalisan au qa'iman au duna zalika, shine hina kaunihi jalisan, yana zaune, shine muka bayani akan zaman guda biyu. Au qa'iman ko yana tsaye, kaga zai hada da tafiyan ne, duk dai kabbarorin gabaki ɗayan su ko ne ana hada shi ne da aikin da ake yi. In zaka miƙe ka miƙe tare da kabbara, in zaka taho ka taho tare, ba sai kai kabbara ka miƙe ba, ka taho tare da su. Mallam, menene hukuncin wanda yake da gidan kallon ball, haram ne ko halal? Mu ba ma fadan saurin kalma haram, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru alkazib. Ba za kawai ka kalli abu ka ce haram ba, bal ya za a ce bal haram? Sai dai wani abu ake yi a cikin ta saboda ana kaza,
amma ita kanta ba sace kawai mujarradin wasa ne ba yadda zaka yi masa hukunci da haram sai dai me ake yi me yake tattare da ita shi abin da yasa malamai basu goyi bayan yin gidan bal ba saboda ba bal din ce kadai ba samarin da suke haduwa daga nan ake giggina wasu abubuwa kuma iri iri na alakoki na farko kaga ko su dokokin da suke bada gida suke bada doka a guraren suna fada abuwa wajen guda 6 ko 7 naga takaddar kada kai kusa da asibiti gidan kallo ko na iri kar kai kusa da masallaci kar kai kusa da makaranta ka gani kar kai a kusa da gidajen mutanen da su basu sa hannu sun amince ba domin za a yi ta ihu ko sannan a ce kada yara su shiga a fadi shekaru kai hatta kafiran fa idan suka yi sayin na batsa sai su ce under 18 kai ya bude a turan fa kenan amma mu yin sai ka je ka tar da yaro dan kankani ya shiga gidan kallo sannan a ce banda fada banda kaza mu ko mu ce a kula da lokacin sallah sai kawai ka samu kai din sai ka kira sallah sai a sa da duma na'am to to kaga waɗannan mufsadadin waɗannan abin da suka kewaye din su zawa hukunci idan sun zama suna lalata tarbiya suna kawo batsa suna kawo abubuwa to kaga anan illar take wannan illar ce za ta sa a ce to kada kai kare kai wani abu saboda zaka zama tattaran fasikai mutuntun fajire mutuntun kaza wajen rigima din kone-kone barayi sata wane ne duka za iya samun wannan to kaga ni dai bana goyen bayan kai gidan bal saboda waɗannan abubuwan ya kamata kai gidan wani abu amma kawai ka mutum ya ce haram ya ce halal kai hatsari da wannan kare ka ba mutum shawara in kaga akwai wasu matsaloli da za su iya faruwa su lalata ko kaza ka ce kawai kakkai shi yafi amma halal da haram Allah ya ce kaka kuskura ka faɗa in ba ni na faɗa ba malam wani aboki na ne yake gaba da mahaifinsa dalili shine ya rabu da mahaifiyarsu shine tace musu kada su ƙara kula shi tun yana bin su har ta kai ya rabu da su munyi mu shirya su abin yaki yiwa malam to kaga ashe gaba da mahaifin da yake yi dalilin shine cin mutuncin mahaifiyarsa da aka yi ita kuma ta sa shi yake gabar ashe umarnin mahaifiyarsa ya bi yake gaba da mahaifinsa yayi daidai kaga bai daidai ba amma kuma yanzu idan suka shirya da mahaifin ita kuma mahaifiyar bata za su yi da ita in ba wani ne ya shiga ya kawo maslaha ba saboda fadan mahaifi da mahaifiya yana sa yaya cikin tashin hankali yanzu akwai wani ya kawo bata zai aura babansa yana so babarsa ba ta so babansa ya ce lalle sai ya aure ta babarsa ta ce kuma lalle ba zai aure ta ba yanzu ya rasa ita da kansa in ya aure ta ya saba wannan in ya aure ta ya saba wannan to irin wannan yana cikin matsala da haka yanzu wannan sai dai a nemi wasu manyan mutane da shi mahaifin ko mahaifiyar take ganin kimarsa aje a sulhunta su in ba haka ba shi ba zai iya fita lafiya ba in ya je wajen mahaifin yanzu yana ga mahaifinsa ne kuma in ya je a boye ma ya ce masa baba na zo ne mu shirya amma ba da su mahaifiyata ta sani shi ko mahaifin ba zai yadda ba sai mahaifiyar ta san an shirya da shi ita kuma da taji ce ni zaka wa wulakanci jibi irin na dau cikin ka na rene ka na haife ka amma ka koma bangaren mahaifinka to Allah ya isa cikin da nai Allah ya isa haihuwar da nai Allah ya isa shayarwar da nai ka tafi ba ni ba kai to kaga kuma wannan yafi hatsari na uwa yafi hatsari to wannan abin sai a hankali abinda zamu ce ka duba shi mahaifin naka ko ita mahaifiyar taka ba kake ganin tana jin kimarsa ko girmansa wanda in ya shiga za a iya kawo saukin abin in ka san shi sai a yi masa magana to ina jin ko wannan irin ta ce ko daban ce wannan ta ce tambaya ta ita ce babana ne ya hana ni zuwa gun babata domin in gaishe ta sai na kewaye na je na gaida ita
sai ya samu labari sai ya ce daga yau ba ni ba shi ba shi ba ni na ba shi hakuri ya ki hakura kaji kuma wata aka sun waccan ce ko baba na ne ya hana ni zuwa gun babata dan Allah ya zakai baba ka hana yaro zuwa gun mahaifiyarsa ka masa adalci kai wai hana ka zuwa gun mahaifiyarka shine kai ban da hana ka zuwa gun mahaifiyarka wai irin wasan jika da kakan na ake kai jika sai ka ce wa kaka kaka yace yace ina so in ba sai mai ce kai ni zaka auri baba ta yace to ni ka aurtawa to kaga ashe abin daya ne be kamata uba ya hana ƴaƴansa zuwa gun mahaifiyarsu ba be kamata mahaifiya ta hana to amma matsalan arabu kowa so yake campaign ya bata dayan na dade ina bayani akan wannan hatsarin cewa in kuna rigima da matarka kakka sa ƴaƴanka in kuna rigima da mijinki kakki sa ƴaƴanki za ku lalata musu rayuwa za ku sa su cikin kunci da damuwa mahaifinsu ne Allah ya ce su bishi mahaifiya ce Allah ya ce a biki kuma Allah ya dinga har hada bibiyin wa abudullahi wala tushriku bi wa bil walidaini wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini قلت اتل ما حرم ربك الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا بين الله yake ta hadawa wasainal insana biwalidayhi husna wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wa hana ala wahad bibin Allah yake hadaka anashkur li walwalidayka biyu bin Allah yake cewa abisu biyu to sai biyun suka bata suka ja daga babanka yana nan babaka tana nan kai kuma kana tsakiya ka bi baba baba ta ce Allah ya tsine ma ka bi baba baba ya ce Allah ya tsine ma to ya zaka yi in ka tsaya tsakiya da sai su ce su tsine ma su wanda yace mallan ya halatta a wa shugaba arne ko musulmi wanda tsarin mulkin ba na musulunci bane ai masa biyayya ai ta biyayya musulunci ya riga ya gama da ita ko musulunci kake ko ba musulunci kake ba sharadin biyayya bil ma'ruf kowaye bil ma'ruf barin baka wani misali wata rana za a fita yaki sai annabi ya tara sahabbai yace ga shugabanku wannan shine shugaba duk abin da yake yi suka tafi da aka je sai fahimci suna masa makauniyar biyayya sai ce ai itace sai kowa nan da nan kafin ka me an hada itace sai ce a hura wuta da aka hura ce a shiga sai aka tsaya so suka ce a mu shiga o suka ce a wai me yasa muka musulunta me yasa muka fito jihadi duk fa dan ka Allah ya sa mu a wuta wallahi ba mu shigo suka ce a annabi ya ce duk abin da yace ai mu za mu shiga waɗannan suka rike waɗannan suka hana su shiga su suna son su kubace sai sun shiga su kuma suna cewa kakku shiga ba dan wannan muka zo ba hawuta ta mutu shikenan rigima ta kare sai da aka dawo gida sai suka yana na sahihul bukhari sai suka ba annabi labari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace kun shiga suka ce yace da kun shiga ba za ku fita ba da kun shiga ba za ku fita ba innama ta'atu fil ma'ruf as-sam'u wat-ta'a haqqun ala kulli muslimin fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a lahu wa la ta'a to wannan ya hau kan kowane irin shugaba musulmi ne ba musulmi bane tsarin musulunci yake ba tsarin musulunci yake ba mu dai abinda muke shine idan ya faɗi abinda muka ga ya dace da shari'a mu yi wanda muka ga ya saba ba za mu yi ba shikenan ko musulmi ne ko ba musulmi bane wannan shine ka'ida to kaga mutun ya waye akan wannan ba sai ya tsaya yana faɗa da wani mutum ko da wani tsari ko da wani waye ba kai za ka yi faɗa da kanka ne ya kabi me ya saba shari'a kabi
kuma yanzu waɗannan abubuwa da ake zaka ga gwamnati mafi yawa abinda tafi magana akai tattalin arziki da tsaro abinda gwamnati fa mai da hankali akan ta ba akan harkar addini ba ba wanda zai hana ka sallah ba wanda zai ce kai ba wanda zai hana ka azumi ba wanda zai ce kai duk rukunan na musulunci guda biyar gwamnati ba ruwanta da su abinda aka fi magana tattalin arziki da tsaro duk inda gwamnati tana meeting kuɗi ne ya za a yi titina ya za a yi gidaje ya za a yi hanyoyi ya za a inganta tsaro ya za a sa wutar lantarki ya za a yi gadoji to waɗannan ai ko musulunci ne ma abin da zai ta yi kenan to amma sallah ba gwamnatin da tace ga sallah ta mi da an yi rigima kuwa ba wanda yace ga azumin sa mi ba wanda yace mu daina zuwa Ka'aba mu je nasa ba wanda yace mu daina zuwa Hajji ga wata sabuwar Ka'aba ko yace mu daina sallah a gabas mu dinga kallon Abuja misali na Allah ba ruwan su da na Allah harkar tsaro ne da tattalin arziki duk su ne gwamnati ta fi mai da hankali a kai addinin mata suke babu ruwan su da shi da haka ka musulunta ba abin da ya shafe su kai ridda kakkai ridda ba abin da ya shafe su wannan kai zaka wa kanka hukunci to kaga amma akwai lokacin da za a ce wata kasar ma an hana sallah ko an hana azumi ko China sun taba yin wannan suka ce kawai kowa mai daina azumi kaga irin wannan shine za a yi rigima tunda azumi ba naka bane ko meye alaka ka da azumi nasa ne ba naka bane ko bai shafi naka ba kace zaka hana mutum azumi kun ga yanzu da Allah ya jarabce su da bala'i ga cuta nan wasu ma suna alakanta yaduwar wannan cuta da takura musulmi da azabtar da su da aka dinga yi a kasar China Allah ya kawo wannan musifar ya kawo musu wannan bala'i kuma dama waɗannan wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu yanzu akwai bad flu daga ina ta fito cutar mura tsuntsaye sai ga Ebola daga ina daga birrai sai ga lasa daga ina daga beraye sai ga coronavirus daga ina daga jemagi misali da cin namun daji sai ga HIV daga ina daga karnuka dirin waɗannan kaucewa shi yasa musulmi da aka zo ana cewa a sa niqabi ay alwala sai aka duba aka ga yankin da musulmi suke a China babu wannan cutar kwata-kwata babu ita kwata-kwata har yanzu bata kama musulmi ko ɗaya ba saboda muna wanke hannu sau akalla 15 balle yafi 15 domin a kowace alwala kana wanke hannu akalla sau 6 zaka wanke shi shi kadai sau 3 in ka zo kuma wanke sangalalin zaka hada dai ka sake wanke wannan sau 3 kaga an samu 6 a kowace sallah in kai alwala an samu 6 sau 5 sannan kuma da kafarka manzo Allah ya ce ka wanke hannunka la yadari aina batat yaduhu da kafarka ka wanke hannunka sau 3 izastai qaza ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi 3 marratin qabla an yudkhilahuma fil ina li annahu la yadari aina batat yaduhu sai gashi yanzu an yi doka tilas ka wanke hannunka kuma tilas ka rufe hancinka da mata suka sa niqabi kuwa zagin su aka dinga sai gashi yanzu har shugaban kasa da niqabi Allah an ya ga dama a bishi sai ya dauko bala'i yanzu da an hango ka daga nesa sai a ce ina mas dinka ina abin nan dinka baka toshe abin nan dinka ba su ko musulmi mata masu sawa sai a ce ku wuce ku kuna da shi ga aure yanzu nan ana ta kokari a hana aure biyu gashi can Trump ya sa doka a America na gani a BBC cewa an ba da dama a dinga yin mace fiye da biyu yanzu wasu da suke cewa musulunci ya ce auri mace fiye da biyu to ga Trump ma wanda zai mazhaba annabi Muhammadu dama ta ce aure to ga mazhabar Trump kala Trump wa fi mazhabar Trump mazhabar tiramiya in baka malikiya ga tiramiya in baka muhammadiya ga tiramiya dan sai mu ji ko masu sukan mu cewa mun ce a ƙara aure da suke cewa kaza to tiram ya ce a ƙara duk abinda Allah ya ce ayi duk abinda Allah ya ce ayi fa shi ba cutuwa zai ba kuma shi ba amfanuwa zai ba kuma yace duk dokar da ya sa mana dan amfanin kanmu ne in bu mi ba
gwargwade da muka karye dokar Allah, gwargwade da aka samu gibi ta wajen karye wannan dokar. Yanzu da Allah ya ce a yanke hannun barawo, aka kiyau sata ita ce abinda tafi komai muni a duniya, kowa zama barawo saboda Allah ya ce a yanke hannun barawo. Da an yanke wani so daya a kama wani jami'in gwamnati babba, a nuna an gille masa hannu kuma yadda kudin zai wallahi. Amma da aka ki aka ce na Allah ba a so, sai ake tayin wani wannan din kuma sai zan bai magani ba. To duk irin barnar da aka ce ga ta Allah ya ce ga maganinta, aka ce na Allah zai cutar da mutane, bai dace da zamani ba, bai dace da yanayi ba, to wannan abin da aka ki sai kaga barna ta haifu. Da musulunci ya zo fa ya tarar kowa yana auren mace ba iyaka, sai ga mutum da mata 1000 da mata 100 da mata 50, sai annabi ya ce sun dawo 4, in ka zo ka musulunta da 10 sai ya ce zabi 4, 10 gare ne, ce 4 ne ba fai shi yace ai 4 ba, zuwa yayi ana yi da yawa rage ya mai da su 4, sannan saki sai ai 1000, ai komai 1000, sai ce saki ya koma 3, in kai kuma 2 daga ciki ba komai, gaggyarawa rarrage baye ya mai da su tsari. Aba aba mace gado yace abata, na'am, ana cinye mata sadaki yace abata, gado yace abata gado, yace abata gado kuma abata ciyarwa, duk tsare tsare ne ga sunan na musulunci da aka kisi yau duk musifa da take samun musakamakon rashin yin wannan abin da Allah ya ce ne. Wanda muke yin zaka ga tanan muke samun sauki, wanda ba ma yin kuma tanan musifa take shigo mana. Da haka shugaba ko arne ne, tsarin da yake ko na arnanci ne, in yana adalci Allah zai taimake shi. Haka nan kuma shugaba ko musulmi ne, tsarin da yake na musulunci ne, in yana zalunci sai Allah ya rushe shi. Kaga sarkin Habasha na farko dai shi kafiri ne, don ya ce Allah uku ne a lokacin, sannan gwamnatinsa ba ta musulunci ba ce, amma annabi ya ce wa sahabbai ku tashi ku je ku rayu karkashin gwamnatinsa. Su rayu a karkashin wace gwamnati kenan? Gwamnatin da ba ta musulunci ba, shugabanta ba musulmi ba, kasar ba ta musulunci ba, tsarin ba na musulunci ba, shugaban ba musulmi ba, amma annabi ya kai masa amana har da Esta. Ruqayya. Kuma suka zauna har shekara, annabi ba shi yace su taso ba. Sun ci gaba da zama har shekara kusan 7 ko 10, domin sai bayan yakin Khaibara kaga da kamata yayi, da zaman larura suke, kamata yayi ana dawowa Madina, sai annabi ya aika musu wasika. To sai da annabi ya shekara 7 a Madina, sannan suka taho. Kuma annabi ya ce naji shi shugaba ne yana adalci. Ibn Taymiyyah ya ce wannan ya nuna mana. Sannan ga annabi Yusufa ya karbi aiki a gwamnatin Fir'auna na zamanin sa, wanda ba gwamnatin musulunci bace, ba tsarin musulunci take ba, amma ya karbi aiki na aikin gona ko? Amma kaga da yazo za a yi aiki da wata doka, dan kai ya amfani da dokar kasar, sai ya tambaye su ya kuke a kasar kun an kama barawo. Suka ce wanda ka samu abin ka hannunsa ya zama kayan ka, yace to bari mu amfani da taku dokar. Sai kwace Bunyamin a wannan dokar. Sai ya ce ma kana li ya'khudhu akahu fi dinil maliki. Ba zai amfani da shari'ar sarkin ya karbi dan uwansa ba, sai ya tambaye su ya kuke a kasar ku a taku shari'ar. Suka ce ga yadda muke ce to bari mu amfani da taku, dama san taso ita ce mai kyau. Sai amfani da ita. Saboda haka waɗannan abubuwa suna nan, idan mutum bai fahimce su ba sai ya je ya talafta abubuwa. Wannan yace mace ce janaba ta same ta, kafin ta yi wanka sai haila ta zo mata. To tambaya nan ita ce lokacin da haila ta dauke yaya za ta yi wajen wankan, domin kowanne ya haddasa wanka. Sai ta yi wanka ɗaya da niyya biyu. Ibn Hazm ne yace wai wanka biyu za ta yi da niyya daban-daban. Amma malamai suka ce idan abu iri ɗaya suka haɗu, sai yanzu misali baka yi tahiyatul masjid ba, baka yi raka'atul fajr ba, sai ka zo masallaci. To in kai raka'atul fajr ita ce a bakacin kuma tahiyatul masjid, ko kuma juma'a ta haɗu da idi, in aka yi idi da niyyar juma'a shikenan, ba sai an dawo juma'a ba. Malamu biyu ne ƴan mata a wajen mahaifiyarmu, ana ɗora min abinci ina kaiwa kasuwa. Yanzu an zo neman auren mu, amma babarmu ta ce yayata
za ta yi wa auren wani ba za ta mun ba dan na nuna mata ni ma ina son auren shine yanzu take jin haushi mata don Allah malam me yasa iyaye suke haka malam me jece shawara lalle ya kamata ai miki aure musamman in kin samu wanda kike so kuma an yadda da tarbiyar sa ya kamata aurar da ke wannan dora miki tallan da ake kina kai kasuwa abinci ba tarbiya ce mai kyau ba ya kamata ai miki aure in mafi yake taji da Allah ta yi kokari ta bincika wanda yazo neman auren nan a ba da ke ki tafi gidan mijinki yafi miki sutura ita ma yafi mata daraja malam dan Allah ka ja hankali game da iyayenmu mata akan shigar da kannanmu suke yi idan kai magana sai a ce ai zamani ne da kuma zuwa wajen party wasu na ganin suke to wannan abubuwan dai duk an san ba daidai bane ko shiga ya kamata a dinga shiga mai kyau wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahilatil ula wala yubdina zinata hunna illa li buulatihinna ko illa ma zahara min hada farko wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna khumur khimar kuma yace fasaluhunna min wara'i hijab da khimar duka sun zo alqur'ani da jilbab yudinina alaihinna min jalabibihinna jilbab da khimar da hijab duka sun zo in ka duba littafin Sheikh Albani mai suna hijabul mar'atul muslima ya kawo dokoki da sharuɗan hijabi guda takwas wanda ya kamata in mace za ta fita unguwa ta sa in za ta zauna a gida kuma ta kwalliya ta ado yayanta su gani yayan kishiyonta su gani yan uwanta mata kannanta yayan kannanta yayyanta yayan yayyanta wanda suke uwa dai uba dai duk waɗannan Allah ya ce ba laifi su shiga su ga kwalliyarta amma in za ta fita waje ta rufe wannan kwalliyar ta rufe wannan adan ta fita waje kuma dan ba dan kowa da kowa ake kwalliya ba dan kowa da kowa ake ado ba dan kowa da kowa kuma ake kashe kuɗi a sai waɗannan kayayyakin a sa dan kowa ya gani ba malam shawara nake so a bani matsala ce tsakanina da mijina da kuma danginsa sannan ina neman addu'ar da ta taka da ta ƴan uwa game da jarabawa har sau biyu ban ci ba gashi yanzu hakan zan rubuta na uku sannan ina yawan yin mafarkin aljanu da na tsoro da kuma yawan bacin rai da kuma waswasi abubuwan da yawa to na farko matsala tsakaninki da mijinki sai ki ta hakuri ki kyautata masa ki kuma shi kuma yana ji ya kamata ya ji tsoron Allah ya san amana ce ke a hannunsa danginsa kuma ya kamata wani irin dangi ne dangin su ma kala-kala ne akwai dangi masu son zaman lafiya akwai dangi masu fitina wataran sai su raba maka hankali in ka goyi bayan matarka su ce ka wulakanta dangi in ka koyi bayan dangi a ce kuma ka ci mutuncin matarka su ma wata musifar ce in baka samu dangi na gari ba suna maka kutse cikin iyali in ka samu dangi musamman zawarawa da manya in mata ta gaya ma su ce ta hada su da dan uwansu fada in kuma ta bari su lalata kayan gidan in kuma ka ce su fita su ce iye saboda matar za a kore mu in kuma kawo mata a ce ai ya hada kai da danginsa yana cin mutuncin matarsa kun ji dai jaraba abu dai ba za ta kare mana ba to wannan sai ki hakuri a san yadda za yi a siyasa da zaman lafiya a fahimci juna sana addu'a dangane ga jaraba muna miki addu'a Allah ya sa ki ci jarabawar kuma Allah ya sa ta zama miki alheri sana yau mafarkin aljanu ki dinga kwantawa da alwala ko da kina jinin al'ada ki yi alwala dama alwala ba ta sallah ba ta ibada ba ce ta neman tsari ce sannan ki karanta falaki da qul huwallahu da nasi kafa uku ki shafa ki tofa a hannunki ki shafa a yawan bacin rai kuma wannan yawan karanta alqur'ani da zikiri da salatin annabi da istighfari yana da rashin zama mutun shi kadai yana cire wannan bacin rai din da kuma waswasi to Allah ya bada sa'a subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu